fiyatan kwaya ɗaya ka ɗauka ka ba mai azumi in ya kai na yi shiru fatiha da salatul fatiha kai wallahi sai na faɗa wallahi fiya wata ka ba mai azumi mai sanyi ya kai azumi ka bashi ya fi wannan itikafin da aka shiga ko bai fi ba dan adam baka ceto dan adam ka ceto baka ji an ce gina masallaci ya fi gina masallaci ba ka je kai gata masallaci kana ta kyali da waye amma makota da yunwa waye zai je sallar ka gama ginin ka kafa billahi la ilaha illa huwa sai dai beran masallaci ka sa wallahi koyarwa dan kwarika to zai je sai to yunwa ake ji mutane ba su goshi ba ina ruwan su da zuwa wani su je nan ma fa masallaci ne ji manzo Allah kuma Allah ne ya gaya ma duk inda kai sallah ta yi kawai dai ana so ne a hade da jama'a je masallacin to ya dan fi alheri da sauransu shine kawai amma yanzu ko a gida kake matanka ba za su yi sallah ba ka fita to ina za ka yi sallah a gidan za ka yi kai musulmanci kana ja saboda in ka fita ba za a yi ba to nan ma yi masallaci ne ko ka tara yayanka kai yayi wacce ko da aka ce ba sallah ga makocin masallaci ji manzo Allah a'a ladan ne ba za ka samu ba amma din da kai sallah ta yi kun gane lada mai yawa da wacce ya samu na takun da kuma shi ne amana amma annabi zai ce kai sallah a gida ba ta ba inda annabi ya faɗa wannan da ya ce ba sallah ga makocin masallaci to kasa akwai sharhi ko wanda kuma za a ƙara bayanai shine mu fa nan muke kuma nan cikin gida ne kuma nan muke sallar to ko da su ba ne yanzu kan san zaka cuci mai me zai fita da kai duk ba su faɗa ba yan fito ruwan sama mai ƙarfi ana fita zaka cutu ko tabo zai rike kafar